Suna Ismail Muhammad. Kai Bahaushe ne? Cikakke ma kuwa. To yau watan da kai Bahaushe ne muna so ka faɗa mana me kalmar nan ta Hausawa take nufi wadda ake ce mata cuna. Tuna. Cuna. Cuna. Wani abu ya ta kai da shi. Barka ya sunanki? Suna na Amina Suleiman. Ke Bahaushe ya ce? To tunda ke Bahaushe ya ce muna so ki faɗa mana me ake nufi da cuna. Ban sani ba. Barka ya sunanka? Sunana Hamisu Zakar. Kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne na asali. To tunda kai Bahaushe ne na asali, za mu so ka faɗa mana me kalmar cuna take nufi. Kalmar mi? Cuna. Cuna. Sai wannan kalmar ta damu. Sunana Musulma Sanyaya. Ke Bahaushe ya ce? Ni Bahaushe ya ce. Za mu faɗa miki kalma ta Hausa. Za ki faɗa mana me ma'anarta a cikin harshen Hausa. Idan aka ce cuna, me ake nufi? Cuna. Tula kawai na kashi. To cuna fa? Cuna. Ban sani ba wani ilimi ce ba. Idan aka ce cuna fa? Ban san cuna ba. Cuna. Cuna. Wannan Hausa ce? Tsuntsuwa ce wannan ya tsakwa. Ka ba mu ma'anar wannan kalma ta Hausa da ake ce mata cuna. Cuna riga ne babban riga in ya kare a karan shi ne kira cuna. Cuna da kika ce, cuna wani abu ne da ake samun shi a jikin babbar riga ta malam Bahaushe wanda kowa ya san malam Bahaushe da shigar babbar riga. Domin matasan yanzu gaskiya ba su fiye sa babbar riga ba. Ko da kaga matashin yanzu da babbar riga za ka ga yawwa shi yasa zaki ga cewa babbar rigar ma da suke dinkawa ba za ki kira ta babbar riga ba sai dai kawai wata irin riga daban da ta yi kama da babbar riga. To ita cuna mahaɗa ce da ake samun ta a jikin babbar riga domin ita babbar riga ba ta da hannu daga sama yadda ta taho inda take haɗuwa a ƙasa to nan ne cuna. Zaka ji ana cewa mai hawa keke ka kiyaye da cunar ka kada ta shiga wajen da za ta makale. To idan har za ka hau keke to lalle ne ka tattare babbar rigar ka wajen cunan nan ka ɗago shi ka kawo shi gaba ko ka sa shi a ƙasa inda za ka zauna. To ita ce cuna. Gaskiyar magana matasanmu na yanzu da yawa ba su san cuna ba kuma gashi suna ganin mutane da babbar riga amma kawai babbar riga suke kallonta ba su san wasu ɓangarori na jikinta ba wanda ba nan ne kaɗai inda yake boye malam Bahaushe a Hausarsa ba.